أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. bayan haka yan uwana musulmi mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya ba mu ikon dawowa a wannan majalisi a wannan masallaci domin ci gaba da karatun alkur'ani mai girma da bayanai gwargwadon fahimta a cikin wannan wata mai tarin albarka, watan azumin ramadan. Da fatan Allah madaukin sarki ya karbi azumin mu tare da sauran ayyukanmu na ibada. Kurakuranmu da laifukanmu muna roƙon Allah ka yahe mana. Yau muna 22 ga watan ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. wannan safiya ta micece laraba ko? Laraba ta yi daidai da 11 ga watan uku shine watan mars, lissayin haihuwa annabi isa dan maryam alaihi salam shekara 2026. a ci gaba da karatu da muke na mata zalla a wannan masallaci na juma'a na ahlus sunna da ke nan Caduwa, wanda aka zana ma suna da masjidul ansar. jiya muna nan ƙarshen wato suratul gashiyati, an karanto ayoyi wanda naga lokaci ya dan yi kusa ko ya matso, sai na fassara ayoyin ban yi ƙarin bayani ba, sai na dan fara bayani. To na fara bayani akan aya ɗaya ko na yi bayani akan aya ɗaya, sai Allah ya sa lokaci ya riga ya yi, to sai muka katse. Kenan yau insha Allah inda muka tsaya nan za mu ɗora, kuma za ka sake karanto mana wa'annan ayoyi da suke cikin suratul gashiyati, daga inda Allah yake cewa afala yanzuruna ilal ibili a zuwa ƙarshe. الشيطان الرجيم أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر. يا إشيكا Allah madaukakin sarki yace afala yanzuruna, ashe ba za su dubawa ba, ilal ibili zuwa ga raƙumma, kaifa khuliqat yanda aka halice su. Ashe mutane ba za su dubi raƙumma ba yanda Allah ya halice su. A jiya na yi bayani dangane da abin da raƙumi yake ciki. Raƙumi wata irin halitta ce mai zaman kanta, wanda Allah subhanahu wata'ala ya bambanta ta da sauran wato ƙwari ko in ce sauran dabbobi. Shi yasa raƙumi yana da khususiyat wanda nashi ne kadai, akwai abubuwan da ma shi yake banta da su. Daga ciki kun ga
abinda ban yi bayani a kan shi ba shine kasantuwar cewa shi raƙumi wato dabba ce wadda ta fi kowace girma cikin dabbobin gida, to amma kuma ta fi kuma kowace sauƙi cikin dabbobin gida. Raƙumi yana da sauƙi fiye da yadda ba a zato. Kun ga inda raƙumi ya kai raƙumi ya fi girman sa, haka ne ko? Amma kuma yanda za a sarrafa raƙumi kuma da wuya a sarrafa sa haka nan. Yanda raƙumi ke jayuwa cikin sauƙi da wuya a ja maraƙi haka nan. Sai ka ga raƙumi ɗan yaro ɗan ƙarami yana jan shi yana irin yanda ya ga dama da shi. Dukkan raƙumi yana da wannan horewa ce ta Allah subhanahu wata'ala ya hore shi. Raƙumi ko wannan abin da ake cewa na mata da in sun ga raƙumi ga daji su yi ta gudu, shi raƙumi ba ruwan shi da mace, don ba ku da alaƙa da raƙumma ne, don ku wajen ku ba ku san raƙumi ba ne. Shi yasa mace da ta ga raƙumi sai gudu babba gudu, ba ruwan raƙumi da mace. Raƙumi in yana faɗa haka makiyaya suka ce, idan raƙumi mahaukaci ne mahaɗaci ne, to shi yana faɗa ne da namiji baya faɗa da mace. Ko a wajensu in ya rikice ya haukace to mace ake sa ta je ta kamo shi sai ya biyo ta a zo a ɗarme shi. Amma ba wai haka ba, amma su mata sun riga sun tsorata, duk inda suka ga raƙumi ga daji sai gudu radadadada a yi ta gudu. Shi makiyayan raƙumi waɗanda suka san raƙumi sun ce shi raƙumi ba ruwan shi da mace, ba ya faɗa da mace. Ai ya sani idan wannan mace ce yana faɗa ne saboda macen shi, saboda haka ke mace ce ya san ba abin da zaki da macen shi, shi yana faɗa ne da wani namiji daban. Amma ku tsoro sai ya kama ku sai ku yi ta gudu. To shi raƙumi haka yake. Sannan shi raƙumin nan da kuwa gani wato shi kadai yana sarrafa garke wanga an aka sakan mushi raƙumma, idan akwai babban raƙumi ciki to shi kadai zai iya kiwo ya kai su makiyaya duka su yi kiwo, in dare ya tattaro su gaba ɗaya kuma ya maido su, yana iya tattaro su duka ya maido su kuma wurinsu. Na daga cikin horewa da Allah subhanahu wata'ala ya yi ta raƙumi kenan. Na biyu na gaba shi raƙumi nonon shi magani ne, yana magunguna da dama. Akwai bincike musamman da malamai na zamani ko likitoci na zamani suka yi dangane da abin da ya shahi nonon raƙumi. Yana da mahimmanci ɓangaren cututtuka da dama. Sannan ba nonon na raƙumi ba, hitsarin raƙumin yana da magani da dama wanda ake yin shi, wanda ko a nan a gargajiyance akwai sa'ad da in wata matsala ta samu mutum to sai a je wurin makiyaya raƙumi sai a zazzaga wato wuciyar raƙumin a cikin ruwa. in aka zazzaga wuciyar raƙumin cikin ruwa sai a ba mutumin ya sha, to insha Allah zai samu lafiya. Ashe abin da ake nufi ba magana wuciyar bace, dama shi bawalin shi yana waltsa shi ne ga wutsiya. Ashe bawalin ne ake zazzagawa, wannan abun na bawalin shi sai ya zuba cikin ruwan da an sha sai a samu lafiya. Wannan ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da wasu mutane suka zo suka musulunta suka zo a Madina, sai wato rishin lafiya ta rishin sabon gari sai ta kama su. Kun san in ba yanzu ba, in kika tashi daga nan kika tai wani gari, to wannan ruwan na garin da baki saba da su ba, in kina sha su sai ce rishin lafiya ta kama ki, ko dai kuraje ko wani abu daban da sai ta hito miki, saboda ruwan da kika je yanzu baki saba da wa'annan ruwan ba. To su waɗannan mutane sun zo Madina sai rishin lafiya ta kama su saboda rishin sabo da wuri. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tura su, ya ce a je wurin mai makiyayin raƙuman nan na zakka sai a ba su hitsarin raƙumi su sha. Sai suka je aka ba su hitsarin raƙumi suka sha, abinda da ya faru ba shi nake so in karanta ba, kuma suka samu lafiya. Ko yanzu kuma malamai masu bincike na yanzu, likitoci sai suka ce
ko yanzu idan mutum yana da ciwon anta, to in ana gama hitsarin raƙumi da madarar raƙumi ana ba shi yana sha zai warke. Hitsarin raƙumi da madarar raƙumi ana ba shi yana sha zai warke. Kun ga yana da fa'idoji ashe da dama wanda yake dauke da su. Ko yanzu kuma suka ce idan mutum na da amasani wannan, kun san yanzu abubuwa sun lalace, ana nan sai mutane kaga ƙafafu sun ƙiya, in mace ce sai kaga ƙafafu sun ƙiya, in namiji ne sai ga ƙafafu sun ƙiya. Mutumin da ke taka da ƙari sai a gan shi yana da gainiya, da gai da kyalta ta gagara. To wannan ciwon in dai shi ne amasani ne, to sai suka ce a dinga samun ƙashin raƙumi, ƙasusuwa na raƙumi ana mushi romo, ana ba shi yana shanye roman zai tashi. Ƙasusuwa kawai ana mai romo, ba naman ba, kawai ana mai romo ana ba shi to zai tashi. Yau da gobe sai ya tashi. To mu matsalar mu da magani, so muke in muka sha magani yau gobe mu samu lahiya, ba haka bane. Akwai magani da za mu yi, akwai tarattama wanda akalla za a yi sati guda ana yi, akwai tarattama wanda za a iya yin sati biyu ana yi, akwai wanda za a yi sati uku ana yi, akwai wanda ake yin wata ana yi, akwai wanda ake yin wata uku ana yi, akwai wanda ake wata 6 ana yi, akwai tarattama din da ma sai a shekara ana yi. To amma mu da an fara magani yau ɗaya gobe 2 3 sai a ce kai bai, sai a saki sai a yi gaba, kuma a ta sama wani shi ma ba a haƙura ba, shi ma sai a yi gaba. Shi ciwo shi ke shiga zama guda, amma lafiya a hankali take shiga. To wannan kenan, saboda haka shi raƙumi yana da wannan mahimmancin sosai. Sannan kun ga shi raƙumi sai yake ɓanta a hadisin annabi sallallahu alaihi wa sallam, idan mutum ya ci naman raƙumi to sai ya yi alwallar shi ta kare. Wannan a hadisance haka yake, duk da akwai maganganun da malamai suka yi dangane da wace irin alwala ake nufi, amma dai yanda hadisin yake a wajen malaman hadisi, to idan mutum ya ci naman raƙumi ba zai yi sallah ba da wannan alwala, ko da yana da alwala sai ya je ya sake alwala ya yi sallah. Ina mata an gane. To a takaice dai jiya na yi bayani dogo dangane da abin da ya shahi raƙumi, dan idawa muke yi. To sai Allah ya ce wa ila sama'i, kuma dan mi ba za su dubawa ba, ai afala yanzuruna ila sama'i, yaje ba za su dubawa ba zuwa sama, kaifa rufi'at, yanda aka daga ta. Ita sama ga ta nan, rafa'as samawati bi ghairi amadin tarawnaha, Allah ya daga sammai ba tare da ginshiki ba, kuma kuna gani babu ginshikin da ya tokare sama, amma Allah ya riga ya daga ta. Shi yasa can inda take, can ga tozan nata Allah ya rike abutai haka, bata isa ta faɗo mu mutane ba. Yumsiku samaa an taqa alal ard, Allah ya rike sama ba za ta faɗo akan ƙasa ba. Kenan ba ta da ginshiki, Allah ne yake rike da abutai. Wannan kenan wannan rufin ko wannan irin ginin ba mai iya ce sai Allah subhanahu wataala. Sai ya ce wa ilal jibali, kuma su mutane dan me ba za su dubawa ba zuwa ga duwatsu. Ai afala yanzuruna ilal jibali kaifa nusibat, mutane ba za su dubawa ba zuwa ga duwatsu ya aka kafa su. Munan ba mu da duci, saboda haka duci ba abun wa'azi bane gare mu, tunda ba mu da shi ba mu san shi ba. Amma inda duwatsu suke, dutse abun wa'azi ne. In ka ga dutse yanda Allah subhanahu wata'ala ya kafa wani gagarumin dutsen, in kin gan shi za ki yi mamaki. To amma nan tunda ba mu da shi, sai a yi ta wa'azi biki gane ba. To Allah ya ce wa'annan duwatsun ya kamata su duba su gani yaya aka kafa su. Ki ga dutse har iya ganin ki gaba sama, ki ga dutse har iya ganin ki ga yanan ya tafi falale guda, biki ga karshen shi bana, biki ga karshen shi bana. Saboda tsabar girman dutse, akwai dutsen da zaki tsinkayarwa sai ki dibin bai wuce nan da gidanku ba, amma dutsen sai ki yi ni kina ta biki kai gare ba. In kin gane shi sai ki dibin nan yake kusa da ki, saboda girman shi, amma he ki yi ni kina ta biki kai gare ba. Kin ga girman shi ne yasa haka nan, sai ya zo kamar kusa da ke. Wannan kuma babu wani abun nan. Ko dutsen Uhudu, idan mutum yana masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, sai ya cinkaye dutsen Uhudu ga ya can, sai ya dibin tsayin ruga in tahi,
in kana da karambani sai ka ce tsara ruga shine wani a ce shine gayan, to amma sai an hau mota ga nan kusa saboda girman shi sai ya dawo kusa da kai sai ga kamar shi ne, amma aka ce ka kai wurin shi to sai kin sha wuya. To wannan duwatsun Allah ya ce wai su ba za su duba ba su ga duwatsun nan yadda aka kafa su, ba duwatsun kadai ba, wa ilal ardi kaifa sutihat afala yanzuruna ilal ardi kaifa sutihat, ashe ba za su duba ƙasa ba yadda aka shinhuda ta. Ita ƙasar wannan ga yadda Allah subhanahu wataala ya shinhuda ta, ba ƙasa ba kaihi take ba, kuma ƙasa ba kamar ruwa take ba, kuma ƙasa ba kamar kaɗa take ba, a'a ƙasa shinhuda take, kuma shinhudar da ɗan adam zai iya takawa, ɗan adam zai iya tahiya a kanta, ɗan adam zai iya noma a kanta, ɗan adam zai iya kiwo a kanta, ɗan adam zai iya gine-gine a kanta, ɗan adam zai iya titina a kanta. Haka Allah ya shinhuda ƙasai. Shinhuda ƙasar nan da Allah ya yi akwai hikimomi da yawa ciki. Inda ƙasar nan kamar yadda kika tada matalaki tsaye haka nan take, to ya za a rayu bisa ita? Ai kun gani in an tada matala tsaye kaka ya yi a kwanta bisa ita ba zai yiwu ba. To da ƙasa haka nan take daya. To sannan na biyu, ita ƙasai da tabshi gare ta irin kaɗa, duk inda ka taka sai ka ta yi, duk inda ka taka sai ka babu equilibrium, ya za a yi a rayu bisa ita? Ya za a yi gine-gine bisa ita? Ya za a yi abin hawa bisa ita? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To da ƙasar kuma kamar ruwa take fa, da ka fada da ka taka sai kai ciki, da ka taka sai kai ciki, a rayu. Amma sai Allah ya gina ta, ya shinhuda ta yadda za mu iya yawace mu yi gine-ginenmu, mu yi shifke-shifkenmu, mu yi noma-nomanmu, mu yi komi namu bisa ita. Allah subhanahu wataala ce mu kalli wannan ƙasar mu gani yadda Allah ya shinhuda ta. Akwai wa'azi ciki. To nan ne sai Allah subhanahu wataala ce fa zakkir, kai wa'azi, kai tunatarwa, inna fa'ati dhikra, inna ma anta muzakkir, lalle kai mai tunatarwa ne, kai mai wa'azi ne. Aka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai wa'azi, kai mai wa'azi ne. Saboda mi Allah ya ce lasta alaihim bi musaitir, kai baka zamanto mai tilastawa gare su ba, ba za ka tilasta kowa ka ce sai ya imani ba, a bakin aikinka wa'azi. Haka ne ko? Ba wani wanda za a ce a'a dole sai kun bi Allah da tsiyama, ni an turo ni da an ce da tsiya sai kun bi Allah, ba zai yi ba. Allah ya ce ba a ce ka tilasta su ba, kai dai gaya musu, kai dai in musu wa'azi, kai dai faɗakar da su, kai dai nuna musu abin da Allah yake so, kai dai nuna musu abin da Allah ba ya so. To wannan shine abin da Allah Ubangiji ya aiko ka akan shi. Lasta alaihim bi musaitir, kai baka zamanto mai tankwara su ba, mai tilasta su ba, dole sai sun imani. Ba ka tilasta kowa. Shi yasa wa'azi shi wajibi ne, dole ne a yi, amma mutane su gyaru wannan kuma sai Allah ya ga dama. Mutane su ɗauki wa'azi su yi aiki da shi wannan kuma kayan Allah ne. Ko annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ba shi wannan dama ba, aikin shi ya yi wa'azin kawai, ya gaya ma mutane abin da ke daidai. Shi yasa mu da muke gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ke namu mu gaya muku abin da Allah ke so, abin da ke namu mu gaya muku abin da Allah baya so, abin da ke namu mu nuna muku hanyoyin alheri don ku bi su ku samu alheri, abin da ke namu mu nuna muku hanyoyi marasa kyau don ku nisance su, don ku yi nesa-nesa da sharri. Mu kuma Allah ya ba mu namu kamasho akan wannan aiki da muke. Saboda haka babu tilastawa, ba wani wanda za a tilasta a ce da tsiya sai ya zama mutumin kirki. A'a, in ka zama dan kanka, in baka zama ma dan kanka. Man amila salihan fali nafsi, wanda da ya aiki na kwarai dan kanshi, wa man asa'a fa alaiha, wanda ya munana aiki dan kanshi. Ba ruwan wani. Bari to shi malam da yake cewa ma kaza din, to ni kazan maza ne. Yana ruwan mu. Yana ruwan mu ke nawa ciki. Mu ba abin da ke namu ciki. In kina so ki zama ta kwarai dan kanki, in kina so ki lalace dan kanki, in kina so ki yi alheri dan kanki, in kina so ki yi sharri dan kanki. Wannan ba dan kowa ba. Saboda haka
shi yasa Allah ya ce manzon Allah lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar. Allah ce sai dai karanta ko إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. Allah madaukin sarki sai ce illa man tawalla, sai dai wanda ya kau da kai ya ba da baya ya juya ya kiya wa kafara kuma ya kafirci, ya juya baya ya ce bai yarda ba, bai yarda da ƙur'anin ba, bai yarda da manzon Allah ba, bai yarda da addinin ba, abinda za yi ya kafirce ma Allah, to Allah ya ce to shi kuma wannan fa yu'azzibuhu Allahu al-azab al-akbar, to shi kuma Allah zai azabtar da shi azaba mafi girma, azabal akbar. Ina 'yan makaranta, menene bambancin akbaru da kabir? Me bambanci? Jam'i ba plurial ba ne. Me bambancin kabir da akbar? Me? Yanzu misali idan aka ce Allahu akbar sai aka ce Allahu kabir, duk ɗaya ne? Me bambanci? Mai girma? To kabiru mene shi ko me ba? Mafi, kabir babba, akbar mafi girma. Kenan ko da waccan babba ce to wannan ta fi ta girma. Ai kun gane, shi yasa Allah ce fa yu'azzibuhu Allahu al-azab al-akbar, sai Allah ya azabtar da shi azaba wadda ta fi girma. Kenan akwai azaban mai girma, to cikin masu girman wannan ta fi girma. Ina fata an gane, kamar kin ce Allahu akbar, Allah mai girma, Allah mafi girma, wanda ya fi komi girma. Amma kin ce Allahu kabir, Allah babba, to sai dan adam yana iya duba wata halitta ya ce hinta na ita ma babba ce ai, ko ba shine ba? To haka ce akbaruha, akwai kamata babu. To haka Allah ya ce wanda duk ya kau da kai ya kafirce ma Allah fa yu'azzibuhu Allahu al-azab al-akbar, Allah zai azabtar da shi azaba mafi girma. Wala nuziqannahum azabal adana dunal azabil akbar la'allahum yarji'un. Allah ya ce za mu ɗanɗana musu ‘yar azaba ta kusa ‘yar ƙarama kamun mafi girma ta zo, in sun dawo su dawo. Kenan Allah yana da azaba mafi girma a gobe kiyama ga duk wanda ya kau da kai ya juya baya ya ƙiya gyaru ya ƙiya musulunta ya yi addini da gaskiya. Allah ya ce inna ilaina iyabahum, lalle zuwa gare mu makomarsu take. Inna ilaina iyabahum, lalle zuwa gare mu makomarsu take. Ai marji'uhum ilaina la ila ghairina, makomarsu zuwa gare mu take, ba ga wasu wa'anda ba mu ba, in ji Allah. Kenan makomar tasu tana dawowa ne gare mu, ba waɗanda ba mu ba. Duk ƙarshe duk yadda mutum ya kai ga tsageranci, duk yadda mutum ya kocewa ya ba Allah, sai dai ya mutu. In ya mutu ya komo gawa, ya koma ga Allah ko? Duk yadda ya kai ga tsageranci, ban yarda ba, na kiya, an yi kaza, waye ya kafirce, in ma ya ce ba Allah ya da ya mutu. Mutuwar shi kuma ita ke nuna ya komo zuwa ga Allah. Yanzu in yana son, in yana ƙaryata hisabi, in yana ƙaryata abin da zai faru gare shi bayan ya mutu, to mataki guda zai ɗauka, shi ne matakin kai ya saki ya mutu. Duk mai ƙaryata aya, mai ƙaryata Allah, mai ƙaryata addinin Allah, mai kafirce ma Allah, wanda bai yarda da hisabi ba, to kai ya saki ya mutu, ya shirya ya ɗauki mataki, kai ya saki ya mutu. Akwai yadda za a yi,
kai ya saki ya mutu, dan in ya mutu ya dawo ya komo inda za a mai hisabi. In bai mutu ba to shikenan yana da mahita. Shi yasa Allah ya ce inna ilaina iyabahum, lalle zuwa gare mu makomarsu take. Summa inna alaina hisabahum, sannan kuma lalle akan mu ne yi musu hisabi yake. Nauyi ne akan mu in ji Allah, mu ne za mu musu hisabi ba wajen mu ba wasan mu ba. Wa min samma sawfa nujzihim jazaa'a la'iqu bihim, yace daga nan da sannu Allah ya ce za mu saka musu da sakamakon da za su haɗu da shi. Waliza fala yadurruka ya rasulana i'raduhum wa tawallihim, saboda haka kau da kansu da bijirewarsu da bin gaskiya kada ya cutar da kai ya manzon Allah. Duk wanda kaga ya kau da kai ya bijire ma gaskiya ya ƙaryata ka, kai ya cutar da kai, kyale shi, ƙarshen dai zai komo gare mu, zai komo gare mu, za mu mai hisabi. Wa hasbuka tazkiruhum, kuma tunatar da su ya wadatar, kai dai ka musu wazi. Faman ihtada, wanda ya shiryu naja ya tsira, wa najatuhu li nafsihi, kuma tsiran nan tashi yayi ta ne dan kanshi. Wa man dalla, wanda ya bata kuma fa inna ma yadullu alaiha, ya bata ne akan shi, dan kanshi ya bata. Iz aqibatu dalalihi hiya al-khusran al-tam, wato domin ƙarshen shi dai shine wato asara ta ƙarshe. Duk wanda bai bi Allah ba, bai bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ƙarshen shi asara, kuma ƙarshen wannan ita ce asarar ƙarshe. Duk abin da mutum ya yi asara duniya ba asara ba ce, amma wanda da ya yi asarar imani, ya yi asarar lahira, ya yi asarar aljanna, to ya gama asara babu irinta. Amma duk abin da mutum ya yi asara duniya ba asara ba ce. Me ba a rasa ba aka haƙura? Akwai shi, akwai wanda za ka tarar gidan shi gaba ɗaya toye, asara ce, amma in ka haƙura wata rana sai ka mance da aka yi, ko ba haka bane? Sai a ɗora cewa ana gayi, ana kardawa, ana dariya, ana cewa shekarar da muka yi gobara gidanmu komai namu ya toye, wallahi kaza kaza kaza, ana dariya. Kaga asarar mai sauki ce. An yi asarar rayuka, kana zamana da mutum, mahaifinka ne ko kai ka haife shi, ko kuma a'a dan uwanka ne ko mata ce ko mijinki ne, sai ya faɗi ya mutu. Asara ce ta rayuwa, amma wata rana kuma sai a koma ana kardawa, ana cewa shekarar da wane ya rasu. Har bayan aka yi rashin sa'a ya mutu, mijinki ne, kika arme wani wanda kika hijin daɗin zama da shi ma ki ɗora rena wancan ɗin. Nan ko sai nan kina da ƙwawa, kina ƴan koke-koke. To wannan asarar duk bai sauƙi ce, amma wanda da ya yi asarar lahira shi ya yi asara. Ƙarshen asara mutum ya rasa imani, don ba abin da zai ba ta da madadi, ba ta da abin da za a ce a'a ai tunda da ya samu kaza dan ya rasa imani ba komi. A'a, duniya ce, dan duk abin da mutum ya rasa cikin duniya mai sauƙi ne. Allah na iya maida maka wanda ya fi shi, ko kuma Allah na iya baka aljanna saboda wannan asarar da mutum ya yi ta duniya. Allah na iya ba mutum lada ta haƙurin da ya yi, amma banda asarar imani. Wanda da ya asarar imani ƙarshen asara kenan. Allah ya kare mu. To wannan sura ta ƙare, sura ta ƙare, sai sabuwar sura. Za mu shiga sabuwar sura, ita ce suratul fajr. Suratul fajr wato ta shahara da wannan suna na suratul fajr saboda mi, saboda ambatan wannan kalmar da Allah ya fara yi cikin sura. Da Allah zai bude sura sai ya bude ta da wal fajr, to daga nan ne sai ta samu wannan suna. Da yawa daga cikin surori sukan samu suna saboda wata kalma da aka faɗi cikinta, cikin surai. Ina fata an gane. Yanzu wannan sura da muka ƙare ta al-gashiyat, ai ana ce mata suratul gashiyati saboda mi, akwai kalmar gashiyati din ciki. Suratul a'la ana ce mata suratul a'la saboda kalmar tana ciki. Suratul tariq ana ce mata suratul tariq saboda wannan kalmar tana ciki. Suratul buruj ana ce mata suratul buruj saboda wannan kalmar tana ciki. Ina fata an gane. To saboda haka, saboda suratul fajr, saboda kalmar fajr tana ciki, aka samu da sunan suratul fajr.
wannan sura ce wadda take makkiya, babu saɓani a wurin malamai. Kenan sura ce wadda ta sabka kamun hijira, tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana makka kamun ya koma madina aka sabkar da wannan sura. Wannan kenan. To ita wannan sura wato ita ce sura ta 10 a cikin jerin sabkar surorin alkur'ani, ita ce sura ta 10. Ba wai kullum ina ƙara maimaitawa ba yanda suke nan ba cikin littafi, a'a yanda suke cikin wato wurin sabka. Wurin cikin littafi kun ga aka jero sai a ce fatiha, sai bakara, sai ali imrana, sai nisa'i, sai ma'ida, sai a ta gangarawa a kawo gare ta. To wannan ba shi ne ba, wannan yanda aka tsara mushafi yake. Su kuma yanda suka sabko ƙa'ida, to ita ce sura ta 10. Wannan sura ce wadda ta sabko bayan suratul laili kamun suratul duha. Da wallaili idza ya gisha ta sabko, sai wal fajri ta sabko, sai wad duha ta sabko. Haka suka sabko jere-jere. To ita wannan sura a wurin lissafin mutanen Kufa da Sham tana da ayoyi guda 30, amma a mutanen Makka da Madina tana da ayoyi ne guda 32. Lissahin mutanen Makka da Madina ayoyinta guda 32 ne. To kuma a lissahin mutanen Basra ma su kuma ayoyinta guda 29 ne. Wannan sura tana karantar da mu ƙudura ta Allah, iko na Allah da yake da shi, kuma tana karantar da mu wato yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da tsageren bayu, tsagera wanda suka yi ma Allah tsageranci, tana karantar da mu yanda Allah ya yi da su. Sannan ita wannan sura tana karantar da mu halin ɗan adam, da Bahaushe ke cewa ɗan adam ya ce mai ya gane hali, in an yi zahi ya ce an yi zahi, in an yi ɗari ya ce an yi ɗari, ko ba haka ba? To ɗan adam wato yana da wani hali wanda shi di in ba abin da yake so ba, to duk abin da aka yi ya ce ba daidai ba ne, ya ce bai ji daɗi ba. To wannan surar tana karantar da mu halin ɗan adam abin da yake ciki. Ƙarshe dai sai surai sai take bambanta mana, sai take gaya mana abin da zai faru ranar tashi alkiyama. Bayan kuma ya faru sai take karantar da mu ita wannan sura da cewa dai ƙarshe dai mutanen da suka gyara kawunansu suka yi aiki mai kyau, rayukan suka zama kyawawan rayuka na tsatso, rayuka masu imani, rayuka waɗanda suka samu natsuwa da imani, to su ma suna da goronsu. Allah zai kirawo su ya ce ku zo ku shiga gidan aljanna. Allah ka samu ne. Ƙarshen sura abin da za mu gani kenan cikinta insha Allah. Saboda haka farko sai Allah subhanahu wata'ala ya ce mi والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. To farko ita ma wannan sura kamar wasu surori da suka wuce baya, Allah subhanahu wata'ala ya buɗe ta da wasu rance-rance, ya rance da abu 4 a cikinta. Da farko Allah madaukin sarki ya ce wal fajr, yana rantsuwa da alfajir. Alfajir wato shine haske wanda yake ketowa da asuba. Ina fata an gane, shine abin da ake ce ma alfajir, shine Bahaushe ke ce ma alfajir kuma. Shi da Hausa sai Bahaushe ya ce alfajir ko? To hasken safiya shine ake ce ma alfajir. Kenan in kuka kalla shi alfajir guda biyu ne, akwai fajar sadiq, akwai fajar kazib, akwai alfajir na gaskiya, akwai alfajir na ƙarya. Hasken sahiya guda biyu ne. Akwai hasken da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi wannan hasken na safiya, wannan alfajir din yana halatta cin abinci, yana haramta sallah. Akwai hasken da kuma alfajir da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kuma ya haramta cin abinci,
ya halatta sallah. Shi ne Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin suratul baqara yace fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyad min al-khaytil aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Allah yace ku tashi ku yi ta cin abinci ku masu azumi, ku yi ta shan abin sha har sai silalin zare fari ya bayyana daga silalin zare baki na alfajir, bi ma'ana har sai haske na ainihin alfajir na gaskiya ya bayyana. Alfajir na ƙarya shine haske mai fita gabas, wannan ba a sallah lokacin shi sai dai a yi sahur. Alfajir na gaskiya shi kuma silali ne za a gani kamar wuciyar kura, kamar wuciyar raƙumi za a ganin shi ya yi silali hakan gaba sama, to wannan shine alfajir ɗin da in kuma gan shi ya fito a gabas to sai a bar sallah, ko sai a bar sahur, sai a yi sallah, lokacin sallah ne. To ala ayyi halin Allah dai yana rancewa ne